da suka ga da arewa ta ga ta fara losing political grip nata, arewa ta gani irin evil da suka daɗe suna yi tun da, suna kwasan garabasa kudin mai na banza, suna kwasan tattalin arzikin najeriya na iska, sai suka ga yau wa'ansu sun shigo idanun kowa ya bude, sai aka ce a tare ko'ina, sai aka tare. Wanda kuma suna da ambition su sake dawowa zuwa kan mulki, sun manta cewa ubangiji ya riga ya ba su lokacin da sun yi muguntarsu, da suka gama sai bubbuga keyansu ya ture su, ya zubar da su har duniya zai nade, har ranar da ubangiji zai da duniya. Buhari ba zai iya zama local government chairman a najeriya ba, haka Babangida, haka Atiku. Don me? Domin evil da suka purporting a kasan. Don me? Domin jini na 'ya'yan jama'a, jini na masu adalci wanda suke ta zubarwa a najeriya. Nemesis na wannan jini dole ya kama su, za su iya dawo ba, za su iya dawo ba. Kaga wasu dalilai da ya sa a yau jama'an najeriya sun tashi, sai suka duba suka gani suka ce a'a, shugabanmu da damuna da shi na masu bi a kasan nan, shi evangelist late Paul Gindiri, ashe ya mana hutubobi, ya mana bayanai, ce mana ku yi lura da wa'innan mutanen banza, za a bashe ku lura da wa'innan miyagu, macizai ne ba sa canjawa. Ka san abin da yake cucin middle belt? Bari zan baka wani gajeren tarihi. Duk lokacin da ubangiji ba ma 'yan middle belt shugabanai, ba su sanin muhimmancin su ba sai ran da sun rabu da su, ba za su acknowledge status nasu a wancan lokacin ba sai ran da ba su. Zan baka misali, sai da su late JS Tarka suka mutu kamun aka gane potential human value nasu. Su suka fara mika masu Sardauna yatsa a ido, su suka fara tsaya ma middle belt politically samun fafutukan kwatan 'yancin gashin kansu. Su suka tantance a raba inuwan middle belt da inuwan arewa, sun hakikance daga kansu har an zo an yi mutane kamar irin su Lajjadi Gomok. Lajjadi Gomok shi ma ya yi trying best na shi a wancan lokatai. Go ahead. Yeah.